ya halicci komai da komai. Kai ka dubi tsabar wayonka a ce wadda ya kera ka ai ka san kwararre ne. Kai kaɗai ka zauna ka kalli kanka da tsaban tsiyanka ka kalli kanka da shige da ficenka, kai kanka aka ce ga wadda ya yi ka ai ka san lamba wanne. Ka dubi bugawar zuciyarka, aikin hantarka, aikin kodarka, huhunka, yadda aka shirya wannan ya yi fasin ma wancan, wancan ya gyara ya miƙa ma wancan, wancan anan ka kalli da haka kuma wani sai bushe suka mu kar ku shigo mana da maganan addini a cikin to mutum ce kana shigo da maganan addini ai kamar ya ce kar a shigo da maganan Allah ne. To kai duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi, duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi, duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi. Duk wanda ya ce kar a shigo da maganan addini a kaza kamar ya ce kar ku shigo mana da Allah ne a cikin kaza. Kuma akwai wani abu a rayuwar musulmi da addini bai shiga ciki ba? Akwai wani abu a rayuwar musulmi wadda addini bai shiga cikin abu? Babu. Har yankan farce akwai a addini. Akwai a addini. Kuma yi mutu ya faɗa kanan kai ka rasa wanda haɗi duniyar nan ta nishi. Mana kai wannan rayuwa har a ce ma wai za ka yi ta babu addini? To in ka cire addinin don Allah ne za ka tsinta a cikinta, don Allah ne za ka tsinta a cikinta. Kaga dai duk wanda kake ganin kamar yana jin daɗin duniya ka ga yadda suke in ya je wannan anguwan a ce ba ma yi, in an ce ba ma yi nan daɗi yake ji.